kai mutum wannan ni fa zaman gidan nan fa na gaire shi zaman gida yayi bacci ya mu bakwai wannan zaman gida ai sai ku ai ganin ka ne fa yasa fa na fito ba saboda ka san ita hukuma aka ce kana da hukuma a kasa to kai fa shege a wa kawai karkada yanzu kana gaba ma falasar zaka gala ai da kana a sabon garin mutum ne ni fa na ji da wannan shagon oga ne na maganin sauro oga ga wasu na gani fa baya uban ku dai ba ku hutu wallahi ya burge wannan kacin ya shago fito wa ai nake gaya ma ni yanzu ba wani zaman gida wallahi ba ai wani sai mota ai lissa wasu da kafa ai da mutane ai kaga yin iska kai da man operation din da na turo kowa ya killata kan nasa duk bayi kuke ba ai da ba wanda idan mun ga gudu su tsara dawowa to ni dai ina so ku shiga a hayo lasifika kowa ya killata kansa an gaba kai yanzu ina kudin da kuka karba a danjan nan ne na sai oga dan da yau ba abin da aka samu duk ba su bayar a danjas abin da aka samu ni yanzu na fi so mu ringa tazara da ku kilomita 5 sai dai ba mana